mata kwana 500 zan ce miki ko? Lafiya kala. Kana gari kuwa? Lai to ba za ta miki da ina gari ba saboda gaskiya ba na nan kwana biyu da na dawo da kin fita aiki ne. Kusan kwana ba a barin mu dai a nan kusa ne a tura mu can ne su aiki da wallahi. Gaskiya ne. Ya su umma da baba fa. Lafiyar su kala. Insha Allah wajen zan samu yau in zo in gama amma to na kun bi ban zo ba. Amma sai ke kwana biyu muna dan kammala aiki. Kai soja ba ku ga mai gidanku bane ba za ku zo ka gaisuwa ba. Ko ya koya muku irin wannan ɗabi'a ne. Kariyon sa. Down. Soja. Ya koya muku irin wannan ɗabi'a ne. Soja. Kai jarumin comedy. Kaga wanda ya iya comedy. Kaga wanda ya fi kowa iya comedy a doron ƙasa. Assalamu alaikum. Ba wani magana ofisa ba baka kai. Wai wani irin comedy irin wanda ake yi na gari haka. Ai wannan da kwakurin comedian ne anan. Nunu. Na. Wayannan bayan Allah ka ga musu in wasa ma kake kwalle ga mu. Kaji. Ni gaba ɗaya ban ga kyamara ba. Amma na ga ana zabga comedy. What? Na ga kawai irin comedy wanda ake dora. Comedy ba kace. Kuwa irin wasan comedy ba. Wannan bayan Allah. Comedy. Nunu da Allah ka zo ga musu gaskiya. Me? Nunu. Ai kawai. Ai ko ji sai. Wallahi ka zo ka ga musu gaskiya dan Nunu. Comedian ne wallahi. Kai. Kai mu za ka yi rashin mutunci. Kai munafikin ƙasa ne. A wannan ya ci munafikin ƙasa ne. Wai har mari kace yi. Sai ka rama marin da yama 350 za ka mai. Kamariyar labai. Wallahi ganganci ne da tsotsayi. Kamariyar labai. Ka shiga uku yau. Ganganci ne da tsotsayi. Cire mana. Ba za ka cire ba? Cire ta. Cire rigar ma. Ka sake ni ma. Sake ka. Hauka muke an gaya ma. To barawo ne ni. Wani ya fi barawo ma. Cire mana. Cire ta. Wannan ma fa ka cire. Ba ka cire shi. Wallahi ka cire. Wallahi ka cire. Dan girman zatin Allah. Wallahi babu dan ciki. Ko doda ce a jikin ka cire mana wannan nan. Ka cire ta. Wallahi labe ka san menene? Wallahi labai. Ka cire shi. Gajeren wandona ne duk sun yi da shi wallahi. Kai. Wai baka ji. Wannan bai da ku bane ofisa. Ofisa. Na ce a mai mugun duka ka daya. Ofisa. Ofisa zan cire. To. Yan mata. Da Allah zan dan samu ko dan zani ne nan ko dan hijabi ne da Allah. Da mu ku ce. Allah dan taimaka min da Allah. Allah miki albarka Allah ji kan iyaye da kakanni. Kuma zai tuna Ka cire mana wannan nan aka ce ma ba. Dan aljanna ne bari sa hijabu. Soja. Idan muka kyale shi a haka da abun kunya ma ya ishe shi. Kan yaje gida ma an mata wani silili. To ofisa ai hakuri. Yanzu ka gane ka nemi hanya ka tafi gida. Zan wuce. Haka ma zan yi. Hanyar layin mu zan yi. Nan za ka yi. Nan za ka bi. Nan zan bi. Din na gane hanyar ka zan bi. Ofisa. Dama. Kai dama ba soja bane kake min ƙaryan kai soja ne. Baby, wa'annan wallahi cin mutuncin da suke mu na sa an nuna musu karshen su. What? Ka ji kunya wallahi to ijabi na fa. Hijabin ki kewa yake ta hijabin ki. Eh? Ya hakuri ki zo gidan mu ki.